abu na farko dai ni tun tashi na aikin da na fara rayuwata shine aikin lauya, kuma na kai ga matsayi a cikin aikin lauyan nan wanda ake ce ma life venture, wanda ina daga cikin manya-manyan lauyoyin cikin ƙasar nan waɗanda ke a cikin wannan dandali na manya-manyan shugabannin manyan lauyoyin Najeriya, wato body of benches, a ɓangaren shari'a kenan. A ɓangaren sha'anin majalisa, wato in ka lura in kana tunawa, tun hijira 2003 ina majalisar tarayyar Najeriya, aka zaɓe ni karo na farko, aka zaɓe ni karo na biyu hijira 2007, aka zaɓe ni karo na uku hijira 2011. A kowanne daga cikin zaɓukan nan guda uku da aka yi min, matakin farko na zama shugaban marasa rinjaye na jam'iyyar ANPP a wannan lokaci. Hijira 2007 na zama mataimaki ko kuma mukaddashin mai tsawatarwa na jam'iyyar PDP a majalisar tarayya. Karo mara ta uku inda Allah ya maida ni kuma tare da goyon bayan jama'a, hijira 2011 na rike mukamin da shine babban mukami wanda ya fi kowane matsayi a cikin majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya, wato kakakin majalisar wakilai ta Najeriya. Idan ka debi bangare wato na wakilai, wato na majalisa, wato za ka ga cewa ina da masaniya kan tsarin demokuraɗiyya na wannan fannin kusan shekara 12, wanda da wahala ka samu a cikin waɗanda ke wannan fafutuka yanzu wanda yake da wannan masaniya ta ɓangaren aikin majalisa. Ɓangaren aikin kuma gwamnati, na zama da Allah da taimakon jama'a gwamnan jihar Sokoto hijira 2015, kuma na sake dawowa karo na biyu hijira 2019. saboda ɓangaren da za ta taswa, insha Allah alhamdulillah ba tare da alfahari ba, shi ma yanzu na samu cikakkar fahimta da sanin makamar aiki na ɓangaren gwamnati. saboda haka ɓangaren shari'a, ɓangaren majalisa da kuma ɓangaren gwamnati, waɗanda su ne ɓangarurruka guda uku na gudanar da mulki na demokuraɗiyya. Kowannen su in ka duba akwai cancantar da Allah ya bani a cikin waɗannan ɓangarorin. Ƙari ga wannan kuma ana maganar cewa a samo waɗanda shekarunsu ba su yi nisa da yawa ba. Ni ba zan kira kai na saurayi ba, amma kuma ba zan kira kai na tsoho ba. Saboda haka ya zama kamar wata gada ko kuma wata mahaɗa wadda ke tsakanin matasa da kuma waɗanda suke tsofaffi. Kusan duk wanda ke neman wannan matsayin a hali yanzu, wanda suka riga suka ambata suna nema ko wanda suka ambata sun zo suna tuntuɓa, ba wanda yake da ƙananan shekarun da ya kai ni. Wanda shekaruna duk da duk ayyukan nan da na yi, duk sanin Najeriya da Allah ya bani, da duk fahimta ta hulɗa ta gwamnati da Allah ya bani, har yanzu shekaruna 56. Your Excellency, da kai aka soma wannan tafiya ta gwamnatin APC, wato gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari, amma daga bisani sai kuka koma raba gari, inda kuma a lokacin da ka fito takarar shugaban kasa a wancan lokaci, kuma tun daga dai wannan lokaci kana ɗaya daga cikin waɗanda suke adawa irin ta siyasa da ita wannan gwamnati. Sautari ka fito kana wato bayyana rashin gamsuwa da wasu bangarori ko kuma da kuma wasu ayyuka da gwamnati take ko kuma da wasu halayya da gwamnati da kake cewa ta jefa kasar a ciki. Your Excellency, shin menene watakila kake gani ba daidai ba wanda watakila idan Allah ya kaddare ka zama shugaban kasa shine zaka mai da hankali akan sa a Najeriya? Abu na farko shine sha'anin tsaro. Na sha magana akan sha'anin tsaro Najeriya yadda ya taɓarɓare a ƙarƙashin wannan gwamnati, kuma na sha faɗi ni a nawa ra'ayi irin hanyoyin da za a bi na gyara sha'anin tsaron Najeriya. Abu na biyu, haɗin kan 'yan Najeriya. Ba mu taɓa samun lokacin da aka samu rarrabo kanun 'yan Najeriya kamar wannan lokacin ba. Ina da kyakkyawan zaton cewa sanin da Allah ya bani na Najeriya da 'yan Najeriya da halayyarsu da ɗabi'arsu da hulɗar da nake da ita kusan kowane saƙo da lungu na wannan ƙasa, ina kyautata cewa in Allah ya yarda dan kasance mutum wanda zai sake dawo da martaba da haɗin kan wannan ƙasa ta Najeriya tare da samun haɗin kan sauran shugabanni. Abu na uku, sha'anin tattalin arziki. Sha'anin tattalin arzikin Najeriya ya gurguje, wanda ya samu nasaba ne kan matakai da kuma ayyuka ko kuma in ce matakan da gwamnatin tarayya ke ɗauka da kuma rashin ayyukan yi ga al'umma. Duk da yake ka ce tuntuɓa ne aka fara,
amma idan aka duba tun daga matakin jam'iyyar ka akwai zarata waɗanda sun daɗe suna wannan fafutuka kuma akwai sababbi masu tasowa. Idan zan bada misali kamar tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar, sannan idan ma Allah ya kaddari ka sami tikitin jam'iyyar taka, akwai mutane a jam'iyya mai mulki ta APC kamar irin tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Ahmed Tinubu da kuma wasu waɗanda suke tasowa suna nuna sha'awa. An yi laɓe ka shirya ma tunkarar su, kuma wace dama kake gani akan waɗannan zarata da takara? Ai wato Malam Murtala, ya kamata mu ƙara fahimtar cewa al'amari na Allah ne, kuma Allah shi ke bayar da mulki ga wanda ya so lokacin da ya so ba tare da shawara da kowa ba. Amma shiri na huskanta na ƙalubalanta abin da na saba da shi ne. Yaya na zama kakakin majalisar tarayyar Najeriya? Ko ka manta ne? Yaya na zama gwamnan jihar Sokoto na karo na biyu? Ko ka manta ne? Duk kusan waɗanda da yake magana cikin jam'iyyar APC ai sun sa hannunsu su ga cewa Allah bai yi ni na dawo mataki karo na biyu gwamnan jihar Sokoto ba, amma Allah ya hukunce shi. Saboda ni a shirye nake, muddin da jam'iyyata ta aminta na samu tutar in tsaya takarar shugaban ƙasar Najeriya, a shirye nake kowaye jam'iyyar APC ta kawo in fuskance shi kuma in kalubalance shi, duk cikin wanda ke APC wanda ke takarar nan.